A yau muna tare da ɗaya daga cikin jajirtattun matasa kuma fitattun 'yan siyasa wanda sunansa kusan za ka ce ya karaɗe ko'ina a ƙaramar hukumar Gwale. Kuma a yanzu haka shi ne mai neman takarar wakilcin ƙaramar hukumar Gwale a majalisar jiha ta wannan ƙaramar hukuma. Honorable barka da wannan lokaci. Barka dai, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, mutane da yawa a Gwale suna ganin hotunanka da kuma ayyukanka. Amma ga waɗanda ba su sani ba, wane ne Abdulhadi Dalhatu wanda aka fi sani da Awilo? To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ka tambaya, ni Abdulhadi Dalhatu wanda aka fi sani da Awilo hasken Gwale. Na yi takarar majalisar jiha a 2023 a jam'iyyar PDP, wanda a wannan lokaci mun iya bakin ƙoƙarinmu. Allah bai sa mun samu nasara a wannan lokacin ba, kuma na rike shugabanci na PRO na 'yan takarar majalisar jiha na Portfolio Local Government na wannan jiha tamu ta Kano. Sannan kuma muna nan tare da jam'iyyar mun ci gaba da jajircewa dai a cikin wannan jam'iyya. Sai kuma na zama shugaban jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma ta Gwale. Kuma har Allah ya sa kuma daga nan na zama algon, wato shugabannin ƙananan hukumomi na wannan jam'iyya ta PDP a wannan lokaci. So kuma aka zo rigingimu suka yi yawa a cikinta, shari'a ta yawa a cikinta. Allah ya kawo injiniya da Rabi Musa Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya, muka bi shi don a ci gaba da gwagwarmaya tare, a gudu tare kuma a tsira tare. Kuma ya ɗauko jam'iyyar ADC a wannan lokaci, ita ma rigingimu ya yi yawa. Sannan muka tabbatar masa da cewar ƙafarsa duk inda ya tafi za mu bi shi. Ya ɗauko jam'iyyar NDC a wannan lokaci, kuma muka zo muka bi shi, muke tafiya tare a wannan lokaci, kuma muke fatan Allah ya ba mu nasara tun daga sama har ƙasa a wannan jam'iyya ta NDC. To kamar menene babban abin da ya ƙarfafa maka gwiwa har ka ga cewa ya kamata ka nemi takarar wakilcin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale? To wannan abu ne wanda al'umma suna ganin yadda muke ta faɗi tashi wajen ganin matasa sun samu ayyukan yi, wajen ganin mata sun koyi sana'o'i na hannu wanda za su iya dogaro da kansu a cikin gidajensu. Muka duba muka ga irin yadda unguwanninmu na cikin gari da na wajen gari, irin su Ɗorayi, irin su Kabuga, irin su Salanta, irin su Ja'en, irin su cikin garin ma in ka duba irin su Warure, irin su Goron Dutse, in ka duba su Gyaranya, in ka duba duk waɗannan mazaɓu namu, gaba ɗayansu babu mazaɓar da zaka je ba za ka tarar da ayyuka birjit waɗanda ya kamata a je a saka hannu a yi ayyuka a wannan ba. To alal haƙiƙa wannan abu ya bamu tunani, mun ga cewar lallai idan Allah ya bamu dama a wannan lokaci muka samu dama, to ina tabbatar da cewar ya kamata a ce wannan cikin gari ta tsaftata, ta inganta, ta samu magudanan ruwa, an samu kiwon lafiya, an samu asibitai shaka tafi a cikin wannan unguwanni, wanda za a samu sauƙin abubuwa na rayuwa. Domin akwai manya-manyan 'yan siyasa a cikin wannan local government tamu, akwai manya-manyan 'yan boko, akwai manya-manyan 'yan kasuwa, wanda ya kamata a ce darajar wannan local government a yadda muke ganin ta wuce haka. To shi yasa muke ganin Allah ya bamu dama, za mu zo mu shiga mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewar wannan ƙaramar hukuma tamu ta inganta, ta fita daban da sauran local government da aka sani. Domin da muna ganin kamar mun samu dama, dan wannan local government ya zama gwamna, muna ganin kamar zai yi abin da ya kamata. To sai muka ga wanda ya tsaye da shi takarar gwamnan ma bai yi masa abin da ya kamata ba, ballantana mu 'yan cikin wannan local government. To shi yasa muke ganin idan Allah ya bamu dama, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu yi kishi na local government ɗinmu da mazaɓunmu, domin mu tabbatar da cewar rayuwar mutane ta inganta, an gina mutane, an gina iliminsu, an gina addininsu, da karatunsu na addini ya gyaru ya yi kyau. Saboda haka muna ganin cewar Allah ya taimake mu a wannan majalisar jihar muka yi abin da ya kamata, to duka sauran abubuwa na gaba za su zo da sauki. Kuma zaben ma zai dinga zuwa cikin sauki, domin za mu inganta abubuwa wanda zaben ma za a rika yin sa ba tare da an samu hatsaniya ko rigima ba. Saboda haka muna ganin Allah ya so ya yarda, in Allah ya ba mu dama
za mu taya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso kishin al'ummar jihar Kano baki ɗaya, ba ma ƙaramar hukumar Gwale ba. A baya akwai 'yan ko kuma wakilai da ƙaramar hukumar Gwale ta yi a wannan zauren majalisa. Shin akwai wani abubuwa da kake ganin sun tafiyar da shi ba daidai ba wanda kai idan ka zo za ka yi ƙoƙari ka ga ka magance wannan abun? Ai gaskiya abubuwan da suke yi ma gaba ɗaya ba ma daidai ba ne. Saboda akwai abubuwa da muke gani waɗanda muke ganin inda mu ne Allah ya ba mu dama a wannan guri, to abin da za mu yi gaskiya ya ninninka haka. To shi yasa muke ganin cewar idan Allah ya ba mu dama, so za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewar mun inganta rayuwar al'umma. Ba zai yiwu ka ɗauko 'ya'yan mutane kana ta faɗi tashi da su, ana ta hidindimun wannan siyasa da su, daga zarar ka ci zaɓe ka ɗare sai ka gudu kan a neme ka a rasa. Shin wani shiri kake da shi ga matasan ƙaramar hukumar Gwale bayan ka samu nasara a kan? Ai shirin da nake yi ba ɗan ƙarami ba ne, domin a ɗan ƙarancin shekarun nan nawa daidai gwargwado da yadda muka taso da kishi, na samawa matasa aiki musamman immigration da 'yan sanda da civil defense, waɗanda muka taimaka muka ɗauke su aiki. Wannan abun ya samo asali ne ta kyakkyawan mu'amala da muka yi da irin wannan shugabanni, kuma har suka ba mu dama muka ɗauko matasanmu muka kai su. To sannan kuma akwai aiki irin na local government da na health technology, health da muka rika ɗauka, waɗanda suka yi karatu a health technology, akwai waɗanda muka ɗauka muka sama musu ministry of health, suka je suna aiki a gurin. Akwai kuma mata da muka ɗauka sun kai su 500, waɗanda muka koya wa sana'a, muka ba su jari. To da irin waɗannan abubuwan tun kan mu san za mu yi takara muke yin waɗannan abubuwa. So muna ganin Allah ya ba mu dama, kamar yadda muka saba muka yi, abin zai zo mana da sauki wajen ci gaba da irin waɗannan ayyukan. So abin da muke so kuma mu yi, musamman in ka je inda nake, in ka kula za ka ga ayyukan da muka rika yi na hanyoyi, waɗanda ba za mu bari unguwa ta yi datti ba, ba za mu bari a rika zuba bola ba, ba za mu bari duka. In ka je ka bincika za ka ga yadda muka rika tashin bola, muka rika kange gurare, muna hana a zuba bola, muna gyara hanyoyi. Akwai titin da duk shekara ma ni nake zuba masa ƙasa domin gudun cabalbali a wannan hanyar. So irin wannan in muka samu dama za mu zo mu yi tituna a ko'ina, ta yanda unguwar za ta inganta, mu shiga kuma ko'ina lungu da saƙo, mu tabbatar magudanan ruwa sun inganta. So ina ganin idan Allah ya sa muka samu dama, waɗannan ayyukan za mu mai da hankali a kansu. Waɗannan abubuwa da kuma makarantunmu na boko da na addini da na islamiyu, duka ba wanda ba ma zagayawa mu je mu ba da gudunmuwa a ciki. In ka kula za ka ga, in ka je ka tambaya za ka ga yadda muke ba da gudunmuwa a makarantun hadda ta alƙur'ani, a makarantu irin waɗanda suke sauka ta alƙur'ani. In ka bincika za ka ga yadda ba ma ƙasa a gwiwa, kuma duk inda aka gayyace mu muna zuwa domin mu ƙara wa waɗannan masu karatu ƙarfin gwiwa, domin su zama su ma sun zama manyan gobe. So irin wannan abubuwan muke so mu ɗora, mu zo idan mun samu dama mu ci gaba da yin waɗannan abubuwan, domin rayuwar al'umma ta inganta, domin na ƙasa in sun taso su ma su koyi da irin abubuwan da muke yi. Domin in mun zo mun samu wannan dama mun yi abu mara kyau, to bayan ba za ta yi kyau ba. Su ma na bayan in sun taso za su daga ganin cewa ba mu yi abin kirki ba, me yasa za su yi abin kirki. So shi yasa mu kullum muke gaya wa shugabanninmu su yi abin kirki. Yanzu in kai koyi da injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, ina tabbatar maka da cewa yadda ya ringa ɗaukar matasa yana kai su ƙasar waje suna karatu. Waɗannan matasan da suka dawo, idan ka ga yadda rayuwarsu ta inganta, suka zama mutane, wasu suka zama matukan jirgi, wasu suka zama likitoci, wasu suka zama duk gashi nan dai. Saboda haka irin wannan abubuwan su muke so mu yi koyi da shi, domin mu inganta rayuwar al'umma. So ina ganin Allah ya so ya yarda za mu yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, da mu bi shi, domin dukkanin manufofinsa irin namu ne, dukkanin abin da yake yi irin namu ne. So don haka in Allah ya so ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tabbatar mun cikawa alƙawari da yardar Allah. Wani shiri kake da shi ga matasa, musamman abin da ya shafi ɓangaren matsaltsalin rikicin daba da ake fama da shi a ƙaramar hukumar Gwale da kuma sauran wurare a jihar Kano? To wannan shirin gaskiya shi ma yana da ƙarfi, domin dama tuntuni mun yi kwamitittuka iri daban-daban a cikin unguwa, wanda muke ba da gudunmuwa a koda yaushe. Akwai waɗanda muka sassaka 'yan sintiri, waɗanda suke kula da harkar tsaro, musamman harka ta sace-sace da kuma harka ta daba. Wannan abin gaskiya shi ma yana damun mu,
kuma shi ma muna so idan Allah ya bamu dama za mu yi amfani da ƙarfin gwamnati wajen daƙile irin waɗannan abubuwan, domin daidai gwargwado yanzu ana yin abin da ya kamata. To amma tunda babu gwamnati a hannu, so muna ganin inda da gwamnati, to yadda za mu daƙile abin kamar yadda ake bamu haɗin kai wajen daƙile abin, so ba da haɗin kan zai fi ƙarfi idan Allah ya bamu dama muka shiga cikin gwamnati, za mu iya yin iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa wannan abu ya zo ƙarshe da yardar Allah. An ga kun sauya sheka daga ADC ko kuma daga NNPP zuwa ADC sannan kuma zuwa NNDC. Wane ƙwarin gwiwa kuke da shi cewa wannan jam'iyyar ita ce za ta zama mafita ga matasa da talakawa a zaɓe? Babban ƙwarin gwiwa shine canja jam'iyya ba wani abu bane. Dama dai su mutanen su ne. Saboda haka duk inda aka je kowace irin jam'iyya ce in dai mutanen tsarkakakku ne, kamar yadda injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso yake da tsarki a siyasa kuma yake da kishi na al'ummar Najeriya, ina tabbatar da cewar ba ma jam'iyyar NDC ba, in akwai wata jam'iyya da zai ɗauko mana yanzu mu ƙara gaba, za mu yi gaba mu je mu tabbatar mun yi. Domin kamar yadda muke ganin kamar shugabanni masu mulki waɗanda suke ta ƙoƙarin daƙile kowace jam'iyya, to mu ina ganin kowace irin jam'iyya injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko mana, za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewar mun tallata ta a faɗin Najeriya domin mu tabbatar an samu nasara da yardar Allah. Domin mu ba maganar ma iya ƙaramar hukumar Gwale muke ba, magana muke ta Portfolio Local Government, za mu yi yaƙi mu tallata jam'iyya, sannan kuma muna magana ta 36 state waɗanda za mu yi yaƙi mu tallata jam'iyya, domin duk state ɗin nan babu inda ba ma magana da wasu waɗanda suke taya mu tallata wannan jam'iyyar. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da taya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kishin al'ummar Najeriya, ba wai muna kallon iya local government ɗinmu bane, ba wai muna kallon iya mazaɓinmu bane. Saboda haka muna kallon ci gaban Najeriya ne gaba ɗaya da jihar Kano, musamman jihar Kano da kuma ƙaramar hukumar Gwale. Yanayin wannan sauya jam'iyyar wasu suna zargin ko kuna aiki wa gwamnati mai ci ne yasa kuke tarwatsa kan. A yanzu zamu yi wa gwamnati mai ci aiki, injiniya Dr. Musa Kwankwaso ba zai je wata jam'iyya ba, can zai tafi. Inda zai iya taya su aiki ko zai iya aiki da su. Ko a ɓoye. Inda zai ba gaskiya bane, wannan hasashe ne da zargi da kuma ɓata suna. Saboda haka babu yadda za a yi idan zai yi wata jam'iyya ko kuma zai je ya bi su ko zai bi gwamnati, to shi yana da hanyoyi da dama da zai je ga hasali ma babban yaron sa ma da ya dauka ya zama gwamna ya bi jam'iyya mai mulki, amma shi bai bi shi ba saboda kishin al'umma, domin yana ganin cewa idan ya je nan, idan ya je jam'iyyar APC, shi da wani ido zai kalli al'ummar Najeriya ya gaya musu cewar ga yadda aka cizguna mutane, ga harkoki irin na sace-sacen mutane. Saboda haka shi ya zai yi tallan wannan jam'iyya, wannan gwamnatin. Saboda haka ba zai yiwu ba, dole ne ya yi kokari ya ɗauko mutanen kirki wanda za su iya gyaran Najeriya, a haɗu da su a yi aiki mai kyau. Saboda haka don haka Allah ya haɗa su da Peter Obi, wannan Peter Obi yana da kishin Najeriya, za su haɗu su yi aiki tare domin a tabbata an ce da Najeriya gaba. Kamar bayan Allah ya baka nasara ka samu damar shiga majalisa, wani ƙuduri ne kake mafarki ko bil ka ga cewa ka gabatar da shi majalisa kuma ta amince an yi doka? Ai babu wani ƙuduri da ya kamata in yi illa in tabbatar an yi aiki, in tabbatar da cewar wannan ƙaramar hukuma tamu ta samu ingantacciyar rayuwa, an kawo ƙudurin da za a kawo ayyuka na musamman a kowace mazaɓa, an kawo ƙudurin da za a inganta makarantunmu na boko, an kawo ƙudurin da za a inganta makarantunmu na islamiyya, an kawo ƙudurin da za a inganta ayyuka na musamman waɗanda za a zo a yi tituna, waɗanda za a zo a tabbatar da cewar ga wannan ƙaramar hukuma tamu ta zama an raya ta. Saboda haka ayyuka na raya ƙasa, waɗannan abubuwa za mu kawo ƙudurin da za mu tabbatar wannan shine dama abin da ya kamata mu yi. Za mu je mu tabbatar kuma duk wani abu da za a zo da shi wanda zai cutar da ƙaramar hukumar Gwale, za mu tabbatar ba za mu yadda mun sa hannu an yadda an cutar da su ba. Duk abin da zai zo kuma na ci gaba, za mu tabbatar mun tashi mun kawo motion akan ga abin da zai zo na ci gaban ƙaramar hukumar Gwale, a tabbata an kawo shi. Wanda zai cutar da su kuma mu kawar da shi, ba za mu yarda da shi ba. Shine rigimar da za mu je mu yi akan duk abin da zai cutar da ƙaramar hukumar Gwale, babu mu a ciki kuma ba za mu yarda ba, kuma ba za mu saka hannu a ciki ba. Shine babban ƙudurin mu. Mata suna daga cikin masu taka rawa sosai wajen zaben kowace iriyar gwamnati. Wani tanadi aka yi wa mata? Mata already dama muna tare da su, kuma muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen ganin cewar rayuwarsu ta inganta, musamman wajen nema musu abin yi. Domin duk matar da take gidan miji take aure, ya kamata a ce tana da sana'a, tana da abin yi. Domin yau
abin da yake jawo mace-macen aure kenan. Domin za mu saka hannu a cikin irin wannan al'amura, domin duk macen da take da sana'a za ta riƙa taimakon mijinta. Shi kuma namiji yana son a riƙa tallafa masa. Wannan tallafawar da ake masa za ta taimaka wajen ingancin aurenku. So wani lokacin akan irin bani ma sai kaga aure yana mutuwa. So kaga daga nan aure zai inganta, za a samu ƙarancin mace-macen aure idan muka tabbatar rayuwar matan su ma da suke a cikin gida ta inganta. Saboda haka za mu tabbatar daga 'yan mata da zawarawa da waɗanda suke da auren sun tabbatar mun sama musu sana'o'i, mun ba su jarin da za su rike kansu da yardar Allah a wannan lokaci. A ƙarshe wani sako kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da ma sauran al'umma? Sakon da zan yi al'ummar ƙaramar hukumar Gwale shine su yi ƙoƙari su yi rijistar zaɓe. Domin rijistar zaɓe ita ce mafi muhimmanci a rayuwarsu, domin ita ce makaminsu da za su iya zaɓar mutane na gari, domin ita ce makaminsu da za su iya canja duk wani abu da aka zo musu da shi na ba daidai ba, ko da mu ne muka yi musu wani abu na ba daidai ba, da wannan katin zaɓen ne za su iya canja mu wajen su tabbatar an kawo musu ingantattun shugabanni da za su ja ragamarsu. To don haka mu ba alfahari za mu yi ba, muna tabbatar da cewar ma mu ɗin ne za mu kawo canji, za mu tabbatar da cewar mun inganta rayuwar al'umma a ƙaramar hukumar Gwale da yardar Allah. Honorable muna godiya da wannan dama da aka bamu. Masha Allah. Muna fata kuma idan mun sake neman dama za a sake bamu dama a karo na biyu. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.